ya Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya mana sharing ɗinsa shi ma Allah ya kawo dalilin da Allah zai masa alfarmar da zai shiga aljanna cikin sauki. Mara Salman, na'am, dan Allah ina so kamar nasiha ne game da ciyarwa. Ciyarwa? Ciyarwa wani babban abu ne wanda in mutum yana yin sa abu mafi sauki ne ya shiga aljanna. Abu Musa al-Ash'ari ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari lokacin da mutuwa ta cin masa sai ya tara ‘ya'yansa yake yi musu nasiha. Cikin bayanan da yake musu a wasiyar da yake ban musu sai ya ce ku dinga tunawa da wannan mutumi mai gurasa. Sai suka ce wane ne kuma mai gurasa? Shi fa wannan mai gurasar da yake magana wani mutum ne wanda ya keɓe kansa a irin daji yake bautar Allah kawai. Sai da ya shekara 70 yana bautar Allah a cikin daji, abin da yake fito da shi shine duk sati zai zo ya sai dan sabulu da dan guzurinsa da dan abinci sai ya koma cikin daji. Haka yake ta gudanar da wannan rayuwar tasa, haka ya shekara 70. Wata rana ya fito cikin gari ya zo ya dan yi wannan sayayyar da ya saba. Katsam sai ya haɗu da wata mata, sai shedan ya kururuta masa sha'awar wannan matar. A takaice wannan matar da ibiye ta sai da suka yi kwana 7 suna zina da wannan matar, suna zaune a gidanta. Baya da aka yi kwana 7 sai Allah ya yaye masa wannan yanar da shedan ya sa masa a cikin zuciyarsa. Sai ga yanzu ni nake aikata wannan saban, ni mai ibada, ni nake aikata wannan saban. Hankalinsa ya tashi sai ya fita daga wannan gidan. In ya dan yi tafiya kaɗan sai ya tsaya ya yi sallah raka'a 2 ta roƙon Allah, sai ya sujjada ya ta roƙon Allah, Allah ya yafe masa. Haka yayi ta yi to har dare ya masa bai ƙarasa inda zai je din ba. Yana cikin tafiya sai ya je tarar da wata 'yan rumfa ko in ce wata 'yan bukka. Wasu mutane ne su 12 su ma talaka ne irin marasa galihu suke zama a gurin. To bisa al'ada wani mutum yakan zo yakan raba musu gurasa, kuma yau da gobe ya ma san mutanen su 12 ne. Da dare yayi wannan mai tuban sai ya zo cikin su sai ya zauna. Bayan ya zo cikin su a zuwan zai irin kwana din nan ne shi ma a gurin. Da dare yayi sai ga mutumin nan mai gurasa sai ya zo da gurasar a cikin faranti sai yake raba musu, kai dauki kai dauki kai dauki. To wannan mai tuban ya dauki wannan gurasa. Da ya dau wannan gurasa sai ta kare mutum ɗaya bai samu ba saboda ya san su 12 ne. Sai wani mutum na ƙarshe sai ya ce shi bai samu ba. Sai mutumin ya ce ku dai duba ko wani ya dau guda 2, amma kamar yadda na sani guda 12 ce. Sai suka ce babu wanda ya dau 2, kowa ɗaya ne. Shikenan sai mutumin ya ce to gaskiya ban san inda zan samo ma gurasa a daren nan ba. Sai mutumin ya kala abin tausayi. Bayan wancan ya tafi sai wannan mai tuban sai ya gane cewa shigowarsa cikin su shi ya rikita wannan lissafin abin yayi short bai karasa ba.